Jonathan, an yi mutuwa ne ko ana tashin hankali ne a cikin gari ba mu sani ba. Ko kaɗan baba, ai da mutuwa ce ko tashin hankali. Yare na ya yi farin ciki kan abin da ya faru da ni yanzu. Ina za sa kaina. An ba da Zainab. An ba da Zainab ga wani alhaji. An ba da ta aure ga wani alhaji. Ya dame ni. Dama kamar ce a daina ya aiko dama ba zan ba. Zainab din yaya? Kwarai kuwa. Kai ga can cikin gari sai magana ake ta yi. Kai ashe har yanzu akwai sauran jahilan iyayen nan ga su da ilimi amma ilimin su bai kare su da komai ba. Yo ai ka sani baban Jonathan, yanzu jahilci baya ga mai ilimi baya ga mai mara ilimi. Haka ake ta wannan al'amari yanzu. Hakika gaskiya ne. Amma ni mama sai in ga gaskiya abin da ke kawo wannan kawai kwaɗayi ne da son kuɗi. Jonathan, ka daina kuka. Allah da ya yi ka ya san abin da ya dace da kai. Abin da yake da kyau gare ka shine ka Zainab da iyayenta addu'a yadda Ubangiji Allah zai sa su gane. Ita kuma Zainab da ta kauce idan ta almasihu ce duniya ba gidanmu ba hayan uwa kasuwa ce ba gidanmu ba hayan uwa kayan ta gasu tara ba hayan uwa wawa shi ne mace akan su yan uwa. Mama Jonathan, Mama Jonathan ku yi haƙuri. Wannan abin da ya same mu sai dai haƙuri. Mu bar wa Allah inda ya kamata mu dubi bayan addu'a ku yi haƙuri. Allah zai taimake mu. To wani ma abin da yake bani mamaki. Yaya za a zo a ɗauki yarinya gidan iyayenta a kuma canza mata addini ba tare da sanin iyayenta ba. Ni ba ma duk wani ta abin da ma ya damuna da ba mu san inda aka kai yarinyar nan ba mu san inda yarinyar nan take ba mu san ta inda za mu fara neman yarinyar nan. Ko mu tattari mu yi addu'a Allah zai mana manufa. Kasuwa ce ba gidanmu ba hayan uwa kayan ta gasu tara ba hayan uwa wawa shi ne mace akan su yan uwa. Ni za a sa ta yarinya a jihar nan ni domin a sa ta addini da ba ta ma shirya ba. Baban Lidiya, anya ba ku da tsama da wasu a ofis naku? Kan ma ki kai zuciya ki nan gurin ni da san zuciya ta ɗaya ba ni da wani abu da kowa nake gaya miki gaskiya. Amma ya za a ce abin da takaici a sace mana yarinya a ce an ba da ita aure ga wani ba tare da sanin mu iyayenta ba. Ni da ma abin da ke damuna da ma a ce ta kai shekarun da ya kamata ma. To yarinya ce, amma a sace ta ma ba ku kada ki damu. Kin ji ko? Za mu yi addu'a. Ubangiji Allah na yana kallon mu. Zai ji addu'ar mu kuma ya san halin da muke ciki. Za ta dawo mana. Alhaji. Na'am. Ina sati uku da yin auren mu. Kaga ya kamata ya fita domin zuwa zumuntan mata. Ke? Wallahi ba inda zaki.
Amma faka tana cewa sai da muka yi da kai kan cewa idan na aure ka zaka bar ni in yi addini. Na ce miki ban san zancen banza, ban san zancen hukuku. Zumuntar ku zaki ko ko auren kika zo? Amma faka tana kan cewa mun riga mun yi yarjejeniya tsakaniya da kai kan cewa idan na aure ka zaka bar ni yin addini na. Yanzu a gidan wa kike? Idan kika karata da wannan zancen wallahi sai na sake ki tafi gidan ubanki domin ba na san shi man banza. Ai ne yau. Ki ma mutane shi banda ke wawuya ce kin taba kin gan me sa tarko na daga kara kamun ya kama abin da yake matarkwa? Yanzu ni na kama sai in daga karana yadda na ga dama. Alhaji amma ka cuce ni. Ka cuce rayuwata. Da na san haka ne. Da ban amince da kai ba. Kai Allah. Ango. Aikin mutanenka yayi kyau. Aiki yayi kyau. To dai ba wata matsala dai ko? To sai dai har yanzu fa yarinyar nan tana min magana wai za ta rinka zuwa coci. Dan yanzu ma fitowa na yi na baro ta gida. Muka kawo ta gidan sai zama da ita ya gagare mu. Wannan aiki namu ne, ka bar masu yi su. Tukai! Ba kai ba, kuma nan gefe, yo nan wajen, za ka iya. Tabbas ne. Kun ce? Ba matsala. Aikinsu yana da wuya, ka san zuciyar mutanen nan. Zuciyarsu na da tauri sosai, aikinsu sai dai mu. Za mu baka wani sihiri, amma za ka nemo mana ƙaran gajimarai, sannan kuma za ka nemo mana busasshen yashi na cikin teku. Idan kuma ba za ka iya ba, sai ka ba da abin da mutanenmu za su nemo. Babu ɓata lokaci yanzu. Ba wahala, har an nemo shi. Ashira, idan ka je gida daga naira 5 zuwa naira 1000 wanda ranka ya kwanta ma, ka ɗauka, ka miƙa da kuɗin tsaye, ka riƙe tsakiya, ka dangwali maganin ka shafa sama, ka sake dangwala ka shafa ƙasa, ka sake dangwala ka shafa hannun dama, ka sake dangwala ka shafa hannun hagu. Idan ka bata, ka mallake ta kenan. Ba ta ita ba, duk wanda ranka ya kwanta maka in dai mace ce, ka mallake ta kenan. Na gode. Kada ka manta, akwai gwamna wanda ke so ya yi tazarci. Sawun shi dai ka taka na zuwa nan. Shi ma yanzu ya zo nan na bashi magani ya fita. Da lokacin shi ya ƙare na mulkin shi, kai nake so ka yi hau kujeran nashi. Babu matsala. Ranka da sarki, mu ne iyayen nan da aka kawo gidanka. Na'am. An kawo yara a gabana kan cewa sun musulunta iyayensu za su kashe su. Dama ku ne?
ranka ya daɗe kashe su kuma. ƙarya kake nan talakawa a fada kake a kula ba a wargi a fada. To mun riga mun ma yara wanka na musulunci bisa ga ka'ida ta musulunci. ranka ya daɗe in ban da jahilci ya za mu kashe su mu ɗora hannun mu sa musu wuka. ranka ya daɗe To yaran nan ga addinin da suka ce za su yi kun isa ku hana su sai in kira su ku ci ta bakin su. Ranka ya daɗe muna son yaran da ba ma son su ba za mu bi bayan su. Yara sun ce musulunci za su na sa suka sun furta da bakinsu abin da suke so sai ke ko a kira muku su ku ji ta bakinsu. Ranka ya daɗe min yadda a kira mana su. Sarkin dogari na sarki ya daɗe kira mun daji. Yau sarauta babu tausayi sai danniya sai kwacen yaya dukiya da danniya babu tsoro son a zuciya sai danniya kullum fata suke ta yi a rayuwa. Lidiya! Kai ƙarya kake ɗan talakawa. Addinin musulunci ya haramta wannan. Ya za ka rungume ta. Lidiya Ladidi waɗannan mutanen kin san su? Lidiya ni fa babanki ne mahaifinki ne kin ci amana ta. Wannan ya ce wai shi ne ta ci amana ta. Ban taɓa ganin ka ba, ta ya za ka zamanto ubana? ina Rabi'a Na sarki ta daɗe. Assalamu alaikum. Rabi'a waɗannan mutane kin taɓa ganin su? Ban taɓa ganin su ba sai yau amma. Rebecca? Dakata da Allah ba san zancen banza suna na Rabi'a. Rebecca ba ne fa wannan kuma ni ne yayin ki. Ranka ya daɗe yau kuma fara mahaukata ta gayyato mana. Assalamu alaikum. Sweetheart. Amursu ta ango. To kin ga ko za ki iya shirya ko ki tafi cocin. A haba mai dadi. Da gaske kake? Kwarai da gaske. Kin ga ma baran in ƙara maki wani abu. Ga wannan. Na gode da Ali. Sai na dawo mai dadi. Barai sai kin dawo. Tashi tafi mana, kin ga yamma na yi. Yau ina na ce maka zan je. Ko na ce maka zan je wani waje ko? To kin ga an kira sallah. Ki tashi. Ki mu je mu yi sallah ko. To ina ka aje da duro dan na kama ba sa cikin ɗakin kuma ba sa a falo ɗina. To je ki ɗebo ruwa bari zan duba da to. To shikenan bari in tafi da ta. Haba barista. Ya kake yin magana kamar wanda ba shi da ilimi? Baba ko kaɗan ba haka ba ne. Ni so nake kawai ku ce kun yarje mani. Ku bar shari'a ga hannun Allah da kuma hannuna. To bari in gaya maka barista. Mun je fada kuma zuwan da muka yi fada aka fito da yaran nan. Sai muka fuskanci yaran nan an dabarta musu hankali. An kawar da hankalinsu. Yaran nan suka nuna cewar ba su ma san mu ba.
sai kai daga kaje kayo dan karatun shari'ar taka zaka je su gane ka. Ha, aba barista abin da kamar wuya. Sarki fa koren me daga gabansa kana ji kana gani har ma yaran suka ce ma ban san mu ba. Dakta, ina jin ka. Ni so nake kawai ku ce kun yarje mani ni da kaina in je in tankari sarki domin ya bamu yaran nan da kaina ni. Baban jami'ar kana ji. Jinan barista za mu iya zuwa fadar sarki ya sa a ɗaure mu ko a kulle mu saboda ba gaskiya suka sani ba kuma ba sa son gaskiya. Dakta, ni so nake kawai ku ce kun yarje mani ku ba shari'a a hannun Allah da kuma hannuna kawai. Yaro man kaza. A'a bar shi kawai ba dai a ba shari'a a hannunsa ba. Kwarai kuwa. Kai baka da hankali. Banda kai yaro ne kuma tunaninka karami ne. Waye zai iya ja da sarauta ko an ce da kai sarauta a ba wasa ce. Barista. Ba da gaskiya ga Allah. Idan dai har muka sa Allah a ranmu to komai mai yiwuwa ne. Barista, mun ba shari'a ga Allah ga hannunka kuma mun ba da gaskiya idan Allah na nan na kallon mu za mu ci gaba da yin addu'a domin Allah ya ansa addu'an mu Ubangiji kuma ya ba mu sa'a gaba da. Na gode, ku ci gaba da yi min addu'a kawai. Yaro, ai addu'a ba sai ka ce. Abin da ya sa na kirawo ku shine ina so mu tattauna ganin cewa lokacin zabe ya kusa yadda za mu sake dawowa a karo na biyu neman tazarci. Your Excellency, ai ka ga na kan doki ai shine sarki ko? Gaskiya ne, Dakta. Kuma ranka ya daɗe, kai da kake da kayan yaƙi, waye sai ya tunkare ka? Waye ce zai ja da kai? Ai babu. Don haka ina so ku zagaya kwararo lungu da ƙauye a gargadi jama'a a yi diyar da za a yi a ga cewa jama'a sun samu fahimta da cewa lalle in banda mu fa ba wanda ya isa ya sake dawowa a cikin wannan jiha ta mu. Don haka a yi diyar da za a yi a ga mun sake yin zarci a cikin wannan matsayi na mu. To amma ranka ya daɗe, wani hanzari ba gudu ba. Lado, ban gane batun ka ba. Haka yake, kai mana bayani ko ma san yadda za mu fitowa da al'amuran. Ranka ya daɗe, akwai abin da nake tunani. Su kiristocin nan wace hanya za mu bi ya za a yi mu ga mun samu ƙurɓinsu. Yawwa Lado, ka karo na farko ba a taɓa da su ba ai labai. To ka ga yanzu karo na biyu ya kamata a taɓa da su. Gaskiya ne, ka ce Dakta. Kash, ai wannan karamin magana ce. Karamin magana ce wannan. Ka taba ganin mai tsaba a hannunsa yana bin kaji don ya kama su? Ai idan kana da tsaba a hannunka, kaji ma naka ne. Ran sarki ya daɗe. Har yanzu mun sake dawowa domin ka ba mu yaranmu da suke a hannunka. Yaranku an zo an bincika ba sa fada. Yaya kuma za ka sake zuwa da wannan magana ta banza? A karan farko iyayen yaran nan sun zo hannun fada. An fiddo musu da yaran nan. Sai dai yaran an daburtar musu da kwakwalwa sun kasa gane fari ba da ma baki. An cusa musu abin da ba sa so. Ya za ka shigo fada ta ka zo ka gaya mu abin da zan yi. Allah ja zamanin sarki. Ina so ka fahimta da cewar a faɗin duniyar nan baki ɗaya da Najeriya kowa yana da izinin yayi addinin da ya gada. Sun kuma zaɓi musulunci na kuma sa sami. Ya za a matsayinka na sarki wanda dukkan duniyar nan suna ji da kai ka aikata irin wannan mummunan hali? Ko dan ba addinin ka bane ka musguna mu wani addini saboda ba naka bane? Wa'annan yara ƙanana ne sannan ba su isa mutane ba. Wannan ƙasar musulunci ce. Can da kamun zuwan addini zama mai muke yi, amma zuwan addini ne
mu muka koma kiristoci ku kuma kuka koyi musulunci. Kuna takamar da cewa ƙasar nan taku ce, to ƙasar nan tamu ce, a nan ne aka yi asalin iyayenmu da iyayenmu aka kafa ƙasar nan. Kaga ko ana so ko ba a so dole mu 'yan ƙasar nan. Wani ran dan banzan yaro ne wannan. Kai, ka taka ban wuri. Yaron banza. Dogir. ƙarya kake dan talakawa, a gaban sarki kake wannan magana. Fito. zo lafiya alhamdulillah san bismillah. Okay dai. Barkan ku da zuwa. Lajin zamanin ka. Kamar yadda ka gama nan, mu ne wakilan Kiristoci na wannan jihar. Da farko ga dattijonmu, na biyu ga shi sakatare na kan, sai ni mai magana ni ne chairman na kan na wannan jiha. Alhamdulillah, barkan ku da zuwa. Waje zamanin ka. Waje zamanin ka da zuwa. Bismillah. Alhamdulillah. Na yi farin ciki, na yi murna, na ji daɗi da na ga kun amsa kirana. Kuma dalilin da ya sa na kira ku shi ne sanin kanku ne cewa lokaci ya sake zagayowa na zabe. Kuma a matsayina na gwamnan jihar nan, addu'armu mu shine za mu sake dawowa a karo na biyu domin neman tazarci. Don haka roƙo nake da ku da al'ummar ku gaba daya ku goya mini baya domin sake dawowa a karo na biyu. Ai ranka da your excellency, ai wannan ba sai ka damu kanka ba, ai an gama ai sai ka maimaita kawai. Alhamdulillah. Ranka dai a shirye muke, za mu baka goyon baya 100%. Alhamdulillah. Santa da hankali. Alhamdulillah. Na gode. Wannan miliyan 50 ne. Na so ku je da ku da al'ummar ku gaba daya. Wanda haka, na roƙon ku je ku jawo al'ummar ku kunne domin tabbatar da cewa sun zaɓe ni a karo na biyu. Ai Allah da rake da an gama, mu ne ikkilisiya. Na gode. Ta kama jinsa. Na gode. Kuma mun gode. Na gode. Banda haka, akwai kujera ta zuwa ƙasar ku mai girma guda 8. Ƙasar Urshalima wanda na ba ku. Don haka sai ku je ku san yadda za ku yi da ita ku kasafa domin a samu ƙarfin gwiwar zabenmu. Na yi godiya. Na gode. Mun gode. Ai mu ce da godiya ranka da ni. In an je kuma duka a gaya mun da hauran al'umma duka a ce ina gaisuwa. Sai son kuɗi, dattawa ba ruhaniya, sai son kuɗi, membobi sai guna-guni kan kuɗi, ba wanda ke nufin ya canza yan uwa. Ina so in jaddada maka da cewar iyayenmu da kakanninmu asalin 'yan jihar nan ne. Kuma sannan a dokar ƙasar nan babu wata doka da ta hana wani ya yi addinin da ya ga dama ko da na gargajiya ne. Abin da na rubuta yaran nan sun musanta. Na ji batunka, amma ina so ka fahimta da cewar yaran nan akwai karama akwai babba, wadda karamai bata kai shekara 18 ba, kuma a dokar ƙasar nan ko kai ka sani cewar bata isa yin shari'a ba. Wane ne mahaifi? Ran kai daɗe Allah ja zamanin sarki ga nan, kuma in har an yarda za a bani ita zan bar ta ci gaba da yin addinin ta a gidana, ba zan hana ta ba. Dakata. Idan har zan ba ku ita,
sai dai ya bani a rubuce zan ba shi takarda ya sa hannu dole su barta ta addininta ba takurawa. Ba haka ba ne, domin shi ubanta ne, ni zai ja mashi ya rantse da yasa wanda ya haifa. To in ba haka ba ne ku tashi ku bani. Ba da wuri ka gani daidai ne? Ran sarki da daidai ne. An gama.